nake gaya maka wallahi ka yankali to da rayuwarka kai burinka kawai kai da kaga yan mata kawai yarinya ka zo wucewa to sai ka tashi kawai ka ce to zaka je burinta baka san yarinya wace ce ba yanzu haka to zaka dauka kawai rayuwarka da kaga yarinya kawai akan layi ta zo wucewa kawai sai ka tashi ka ce to zaka je to ka same ta to yanzu bakin ciki kake so ka mun kome rayuwarka ce ko rayuwata ba wai haka bane ba ni ina guje maka abin da zai jiyo ya dawo ne baki ma kake mun kenan ba baki nake maka ba ni dai shawara nake baka ba ubana ba kuma uwata ba kake mun baki so kake wani bai same ni kira rayuwa ko okay to shikenan so kake in baka idan naga abin da zai cutar da kai ba zan hana ka ba ni dai ina baka mai shawara ne kar dai ka dinga ganin yara kowace yarinya in ta zo wucewa ka ce zaka tashi to kaga Suleiman babu ruwanka ni ka bani in more rayuwata ka bani in more rayuwata me yasa kake ce mun shanawa so da more rayuwata okay shawara da nake baka ba za ka dauka ba wani shawara ta ka ba mai yiwa bane a guri kar nan gaba wani abu ya zo ya same ka ka ce dama to ban gaya maka ba abin da dama nake so in gaya maka kenan wani ka bi rayuwarka a hankali dakata je ne fadan nan me faru kai menene kai dakata ba za ka ji abin da na gaya maka ba ko masha Allah shanawa kai ba ka ji kenan ba ko kenan ko sai na dawo to shikenan sai na dawo shikenan haba ina baby haba baby ina ta tokin baby ya na ganki ina so na kaune ki wallahi me kike da bukata me kike so ne baby ki faɗa min ko me za a yi miki me kike so baby I love you inna lillahi wayo Allah wayo da Allah mafarki nake ko gaskiya ne dan Allah ki taimaka min dan Allah ki hakuri dan Allah ki mun afuwa dan Allah mafarki nake ko gaskiya dan Allah ki hakuri zan gargade ka nan gaba idan ka ga mace ka daina binta insha Allah kowace mace ne kun gani sai ku ringa bi to insha Allah akan me zaka kalle ni ka ringa bi na wallahi na daina idan ka ga mace nan gaban kana son ta ka je gidansu ka nemi izini tukunna kai hira da ita amma ka daina gani kowane mace akan titi kana binta kana hira da ita ka ji ko ai da yau ma shike ni na ma daina soyayya ma ni kiyafe mun dan Allah kiyafe mun daga yau karka sake insha Allah Ha ha ha.